Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwan barkamu da haka barkamu sake saurare da ku a cikin darasin da muke gabatarwa na koyon larabci a cikin littafin Al-Jadid fi Takadib wa Ta'bir Ta'lim al-Lugha al-Arabiyya al-Juz' al-Awwal. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi ba mu gama shi ba. Insha Allah subhanahu wa ta'ala yau zamu darasi na 7 a cikin wannan littafi mai albarka. Malam ya fara da cewa ad-darsus sabi'u, darasi na 7, al-madbakh kitchen, al-fi'ru rijiya kenan. Ta dabakhu tana dafawa, ta gasilu tana wankewa. Halima yace Halima, man anti wane ne ke? Man anti wace ce ke? Ya ukhti ya ke ruwata. Halima tace ana tilmizatun ni yan makaranta ce. Sai Halima tace masmuki me sunanki? Sai Aisha tace ismi Aisha, sunana Aisha. Sai Halima tace kam umriki, shekarunki nawa? Sai Aisha tace umri da shekaruna kaza. Ke ma za ki fara ki ce shekaru na kaza. Halima ta ce aina taskunina, a ina yake zaune? Sai ki faɗi unguwar da ke zaune kenan ke ma. Ta ce Aisha ta ce askunu fi dadash, ina zaune a dadash. Sai ki faɗi unguwar ki ana. Askunu fi kaza, sai ki faɗi unguwar ana. Halima ta ce aina ummuki, ina mahaifiyarki? Sai ta ce Aisha ta ce ummi fil madbakh, mahaifiyata ko kuma mamata tana kicin. An fahimta ko? Halima ta ce ma za ta amalu fil madbakh, me take yi a kicin? Ma za ta amalu fil madbakh, me take yi a kicin? Aisha ta ce ta dabakhu zurra fil qitri, tana dafa shinkafa a cikin tukunya. Az-zurra shine shinkafa. Halima ta ce aina ukutiki, ina yar uwarki? Aina ukutiki, ina yar uwarki? Sai ta ce ukhti taghsilu malabisa, yar uwata tana wanke kayanta. Ukhti, yar uwata taghsilu malabisa, tana wanke kayanta. Sai Halima ta ce aina taghsilu malabisa, ina take wanke kayanta? Sai Aisha ta ce taghsilu malabisaha bi janibil bi'ri, tana wanke kayanta a gefen rijiya. Janib shine gefe, al-bi'r rijiya. To ya kamata in wa ku ringa yin practical fa, domin ganin kun iya larabcin nan. Duk abin da kake in baka practical akwai matsala, za ka ga ka kasa. To nan gurin ga malam ya dan kawo mana wani aiki, to yan uwa sai ku kokarta yin shi, kokarta yin wannan. Sai ya ce tadribun shine aiki, practical kenan, ma'ana kai ta practical. Imla firagul bima yanasib, ka cika wa'innan gaf din da abin da zai zo. Ka cika wannan gaf din da abin da ya dace. Sai malam ya ce na dabahu dash dash bil qidri, muna dafa dash bil qidri. Sai ka faɗi abin da kake dafawa. Za ka ce zurra ko ka ce ful ko ka ce za ka zaɓi abin da kake so ka sa. Sai malam ya ce dadash al-malabisa bil ma'i was sabun, wai dadash dash riga da ruwa da sabulu. Sabulu shine sabulu. Sai ka cika gurin. Ukhti 7 sanawat, yar uwata tana da shekara 7. To nan gurin sai ka cika wani abu. Ukhti Fadima, yar uwata Fadima. Sai ka ce akwai abin da ya kamata ka sa a nan gurin. Nan ma sai ce dadash abi fi sur baya, baba yana sur baya. Nan ma ya ce dadash ma'uha asbun, ruwanta mai daɗi ne. Asbun mai daɗi kenan. Ma'uha ruwanta, asbun mai daɗi ne. Sai ka faɗi wani abin a nan gurin. Ko ka sa famfo ko ka sa abin da ya dace amma da larabci. Insha Allah yan uwa a ringa practical. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.